Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya bane, babi na biyar. To my fans, please na dinga ganin ruwan like da comments, haba mana ƴan uwana. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda daure fuska ya kana ya ce ina zaki je. To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Yanda ya bata fuska sai ya mata kwarjini sosai. Juyar da kanta ta ce, "Zaka gidan nake sanyi." Tsaki ya ja kana ya batta nan tsaye. Bayan sa ta bi suka shige bedroom ɗinsa. Ta shiga ruwan wanka ta haɗa mai ta fito. Shi kuma ya tuɓe. Ya shiga wanka. Kitchen ta shiga ta haɗa mai abinci ta ajiye mai kan tebur. Kano State, unguwar GRA. Wannan babban gida ne da ya amsa sunansa. Kaf unguwar babu gidan da ya kai shaɗuwa da tsari. Za ka ɗauka gidan shugaban ƙasa ne. Kutsa kaina ne cikin wannan kai tsaye hanyar da za ta sada ni da falo na nufa. Muryar wata mata na ji kamar ana faɗa. Falon na shiga. Wata babbar mace na hango tsaye ita da wani babban mutum. Suna musayar yawo da shi. Wallahi Hajiya Binta, idan kika kuma yin magana sunan mama a bakin aurenki. Yarinyar da ta tozarta na idon duniya. Ta wulakanta ni. Wallahi kin ji na rantsi. Duk lokacin da ta dawo wannan gida sai na kai ta gidan mijinta. Sai dai ta ɗi zuciya ta mutu, yarinyar banza. Wacce ya kira da Hajiya Binta idanunta cike da hawaye. Ta ce naji ba zan kuma yin maganar ba. Amma wallahi Alhaji ba za ka kashe min ya ba a banza. Ko ta dawo ba zan bari ta zauna da Bahari ba. Yaran da kowa ya sani ɗan shaye-shaye da neman matan banza ne. Na roƙe ka Allah ya sa duk inda Zainab take ta yi aure. Zan ga yacce za ka yi da auren da ka sa aka ɗaura mata. Yanzu Hajiya Binta a gaban Alhaji kirkiran ɗan yayarsa ɗan biyar mata mazinaci. Wata mata ce ta ida maganar tana sauka kan step. Hajiya Binta ta ce, to tsohuwar munafuka, hatsabibiya. Na faɗa idan ke kika isa ki hana ni kwana a gidan nan. Komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Alhaji ne ya ce, kulwa rabu da ita. Duk wannan haukar da take ba zai hana ni kai mai sunan mama na gidan Bahari ba. Wata dariya Hajiya Binta ta yi kana ta ce, ai duk wannan abin da ke faruwa ke ce sanadin komai. Ta Allah ba take ba. Tana gama fidar haka ta wura sama ta bar sana. Alhaji fita ita kuma kulwa sama tawo. Bedroom ɗinta ta shiga waya ta ɗauka ta da kiran wata namba. Ringin ɗaya aka ɗaga ta ce hello Hajiya Ruki. Wallahi akwai matsala. Gaba ɗaya Binta ta haukace akan neman yarta. Babban tashin hankali na yanzu ta daina shakkar gaya min magana. Yanzu ina so ki koma wurin malam na bakin rafi. Ya ƙara nisanta yarinyar daga gida. Idan nan kusa take ya saka aljana mantau ta shafe mata tunanin gida gaba ɗaya. Kar ma ta yi tunanin dawowa ɗaya. Ɗaya ɓangaren Ruki ta ce kar ki damu kulwa. Kunama mai mugun harbi. Zuwa gobe zan je wurinsa. Duk abin da aka yi zan sanar da ki. Yanzu dai ki turo kuɗin shan fetur. Kulwa ta ce kar ki damu yanzu zan turo miki. Ta katse kira. Tana faɗin da ni kike zancen Binta. Ke da yarki sai a lahira ko a mafarki. Sannan a hankali sai na fitar da ke gidan nan gaba ɗaya. Ta karasa magana tana wani kada kafa. Hajiya Binta kuwa tana shiga bedroom ɗinta. Alwala ta ɗora ta gabatar da sallar nafila. Kana ta buɗe Alƙur'ani mai girma tana karatu. Bayan ta kammala addu'ar ta yi sosai, Allah ya bayyana mata tilan yarta da ta haifa. Allah ya sa ta yi aure saboda ta san halin Alhaji da masifar taurin kai. Sokoto State. Washe gari da safe, Suhana ta ce wa Sultan tana so ya taimaka wa su Afiya su dawo gidan da zama. Saboda gudun matsala Jamal zai iya lalata komai. Ya ce zai kira Kamal ya ɗauko su. Faɗin kusa da Hajiya Uwani za su zauna. Haka kuwa da yamma sai ga su Afiya Kamal ya ɗauko ta da kayansu. Tsabar iskanci da neman magana. Suna gama saka kayansu. Kiɗa suka kunna. Sai tiƙar rawa suke. Gaba ɗaya har faɗin Hajiya Uwani ana jin ƙarar kiɗan. Sa'ana kuwa ta zage sai rawa take yi ita da Afiya. Lili kuwa ta gaji zama tana kallon su. Hajiya Uwani da ta fito unguwa. Dawowar ta kenan ta ji kiɗa na tashi. Fat ɗin ta shiga don ganin suwaye a ciki. Wani barki ta ja bakin kofa tana ƙare musu kallo. Kafin ta shiga ciki babu wanda ya ankara da shigowarta. Kidan ta kashe sai lokacin hankalinsu ya kai gare ta. Afiya ta ce kutumar uba. Waye baki damar shigo mana fat har da kashe mana kiɗan. Kamar daga gidan tsohonki muka zo da su. Lili ta ce bar tsohuwar banza. Idan ba ta fitar mana fat ba yanzu jiki zai yi tsami. Cikin ɓacin rai Hajiya Uwani ta ce na ba ku nan da mintuna 10 ku tattara ku fitar min a gida. Kafin na saka a yi min waje da ku. Karuwan banza kawai.
An dai yi asara, an baro gidan inaye. Ana yin ta zubar, ana raba mazagin lungu da saƙo. Tana ida maganar ta juya ta fita. Sosai zagin ya shige su, amma suka basa. Hajiya uwa Nuko security gidan ta kira, ta ce su fita mata da Safiya. Nan suka sanar da ita Sultan ya ba su damar zama a gidan. Ba za su iya taɓa su ba, har sai idan Sultan ne ya ba da umarni. Ranta ya yi masifar ɓaci. Faɗinta ta shiga, sama ta haura. Bedroom ta shiga gefen bed ta zauna. Kana ta ɗauko wayar ta wata namba ta kira. Bugu biyu aka ɗaga ta ce hello Hajiya Rabi. Ɗayan ɓangaren aka ce ya aka yi kaska uwar haɗi. Da ganin wannan kiran na san akwai magana. Hajiya uwan ta ce sosai ko ƙawata. Nan ta kwace duk abin da ya faru ta gaya mata. Hajiya Rabi ta ce kin yi kuskure sosai wallahi. Ya za a yi ki bari Sultan ya ƙara aure? Baki sanar da ni. Kin san yaron da saurin kai. Ko bokayen da kike aiki a kansa sai sun sha wahala. Yanzu dai yaya kike so a yi? Hajiya uwan ta ce so nake a yi mai abin da zai saki wannan shaidaniyar yarinya. Hankalinsa ya dawo kan Farida. Rabi ta ce to shikenan zuwa gobe zan zo duk yadda muka yi zan gaya miki. Suka yi sallama. Sultan kuwa bai dawo gidan ba sai karfe 10:30 na dare. Lokacin Sahana ta dawo fat ɗinta. Wanka ta sha wasu ƙananan kaya riga ce iya cinye. Ta tsaya. Duk net ce da ita da babu duk ɗaya. Falon sama ta zauna tana jiran dawowarsa. Bata jima da zama bai dawo. Tashi ta yi ta rungume shi, janye jikinsa ya ce Filis ki daina bana so. A waje kawai na ce ki yi min haka banda cikin gida. Oke kawai ta ce mai bedroom ɗinsa ya shige. Ita kuma ɗauke wayar ta saka tsohon layinta. Kai tsaye Jamal ta kira. Har ta katse bai ɗaga ba. Ta kuma kiran nan basa kenan Sultan ya fito. Cikin izza ya ce ki je ki haɗa min ruwan wanka. Bata ɗago ta kalle sa ta ji. Ka manta ba mu yi yar yarjejeniya har ruwan wanka zan rika haɗa ma ba. Aiki na iya waje ne kawai banda cikin gida. Daidai lokacin Jamal ya ɗaga wayar. Hello, Hana. Gaba ɗaya ya rikice jikinsa har rawa yake. Sa'ada ta ce baby na ya kake. Wata ajiyar zuciya ya sauke. Tare da fashewa da kuka. Ya ce Hana ina kika tafi kika bar ni. Please Hana ki dawo mu yi aure. Wani tausayinsa ne ya kama ta. Har idanunta sun ciko. Da kwalla cikin muryar lallashi ta ce calm down baby. Insha Allah nan da wata 2 zuwa 3 zan dawo mu yi aure. Ka ji mai honi? Ji ta yi an karɓe wayar. Daga hannunta an jifar da ita ƙasa. Dagowa ta yi suka da idanu sai da ƙirjinta ya buga da ƙarfi. Ganin yadda yanayin Sultan ya sauya. Kamar ba shi ba cikin wata irin murya ya ce. Ki ashe mahaukaciya ce ban sani ba jahila. Saboda baki da ilimi. Iskanci kawai kika saka a gaba. Da aure na akan kike waya da wani kwarto a gabana. Saboda ke mara kunya ce. To wallahi da gayo haka ta kuma faruwa. Duk abin da ya faru da ke ya bar falon gaba ɗaya. Su'ala kuwa gaba ɗaya ta tsorata da yanayinsa. Ta yadda falon ta duba wurin ajiye motoci ta hango sa. Cikin wata ƙaramin mota ya shiga ya fita da gudun tsiya. Hankalinta ne ya tashi. Ɗauko wayarta ta yi ta ɗan fashe ba sosai ba. Dan ba kamar ta kira. Ta yi sa'a bugu ɗaya ya ɗauka ta ce. Dan Allah ya kamar ka taimaka Sultan ya fita da gudu a mota. Kuma ran saɓace ki ban san abin da zai faru da shi ba. Kamal ya ce Hana ki kwantar da hankalinki. Na san inda ya dosa yanzu zan je wurin. Idan ya iso zan sanar da ki. Ta ce to. Sultan kuwa yana fita Shukura hotel ya wuce. Dama yana da ɗaki cikin hotel ɗin. Kuɗin shekara ya biya. Zama gefen bed tare da janyo shisha ya haɗa kana ya fara zoka. Yana tura hannunsa cikin sumar kansa da ta sha gyara. Sautin muryar Suhana na dawo mai cikin kunne. Honi, zan dawo mu yi aure. Da ƙarfi ya ce nono, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ki ma daina lissafin fita gidana ba zan taɓa bari ki auri kowa ba. Shiru ya ci gaba da zukar shisha. Bayan mintuna 10 kamar wani zautacce. Ya fara magana shi kaɗai. Ni me damuwa ta idan ma ta auri wani. Ko ta kira su a waya saboda ba son ta nake ba. Kamar ne ya turo kofar room ɗin. Zama ya kusa da shi ya dafa kafadarsa. Cikin kwantar da murya ya ce sojan momi. Kai haƙuri ka ajiye wannan abar. Kamar wani ƙaramin yaro haka ya bi maganar Kamal. Kallon sa ya kana ya ce waye ya gaya ma ina nan. Kamal ya ce matarka ta sanar da ni shine na zo na duba lafiyar sojan momi. Wani murmushi Sultan ya duk wani ɓacin rai da yake ji ya gushe. Shafa sumar kansa ya kana ya ce to ka gani sai ka koma gida saboda anan zan kwana. Wayar Kamal ce ta yi ringe.
Yana duba Sahana ce ya ɗaga ya sanar da ita Sultan na lafiya. Amma ba zai dawo gida a hotel zai kwana. Kashe wayar ta yi a baya ta saka saman kayan jikinta. Bedroom ɗinsa ta shiga ki ɗin motarsa ta ɗauko. Lokacin ƙarfe 12 na dare ta fito. Ta ja motar sai Shukura hotel. Tana isa ta kira Kamal. Wani room suke ya sanar da ita. Sai ga ta shigo ɗakin. Shi kuma Kamal ya ce wa Sultan ya wuce. Zama Sahana ta yi gefensa. Amma ko kallon ta bai yi ba. Cikin sanyin murya ta ce please Sultan. Ka yi haƙuri da abin da ya faru. Banda niyyar ɓata ma rai. Banza da ita sai da ta riko hannunsa tana murzawa. Tana ba shi haƙuri. Kana ya ɗago ya kalle ta ya ce naji tashi koma gida. Cikin muryar shagwaba ta ce a'a ni kafata kafarka babu inda zan je. Ta faɗa tana shigewa jikinsa. Tana yi mai tafiyar tsutsa a hannu. Shiru Sultan ne saboda ya kasa magana ta gama da shi. Bai san me a tattare da ita ba. Komai nata na daban ne. Ko taɓa shi ta yi sai ya ji wani iri. Abu yana fuskarsa. Da haka ta kwantar da shi akan bed. Ta zame a bayar da ke jikinta. Ta fara romantic ɗinsa. Kana ta rage masa hasken fitilar ɗakin. Lokacin har ta raba shi da kayan jikinsa. Breast ɗin ta ɗaya ta saka mai a baki ya cafke ya fara tsotsa. Ita kuma ta fara wasa da bananansa da hannu. Tana lailayawa tana murzawa. Sai numfashi yake saukewa. Ita wani nishi take kamar bananan na cikin rijiyar daɗinta. Sultan kuwa sai shan breast ɗinta yake yi ba sauki. Saboda yana masifar son breast. Ga na Sahana a tsaye sun ciko. Kamar mai shayarwa. Sun jima haka kafin ta hau kansa. Ta saita dik ɗinsa cikin kogon daɗinta. Lim ta shige saboda ruwan ni'imar da ke zubowa cikin sama da ƙasa ta fara yi. Breast ɗinta na cikin bakinsa yana zuƙa. Ita kuma na cinsa. Kowannensu daɗi ya kai masa makura. Sai wani nishi suke fitarwa mai tayar da hankalin masu sauraron su. Sun fi minti 20 a haka kafin ya dawo kanta ya ɗora kafafuwanta saman kafaɗarsa. Ya danna mata abarsa ya ci gaba da haƙa yana ash. Babu zuma kina da daɗi please ki bar min shi. Na cinye gaba ɗaya. Ash, zan kawo. I'm coming baby. Haka Sultan ke ihu yana sukuwa kan Sahana. Ita ma ihu take yi tana. Ya Sultan, baranka kamar zuma ash wash. Zai zo gashi nan zuwa. Haka suka cika ɗakin da ihu. Har suka yi releasing lokaci ɗaya. Amma Sultan na kan jikinta. Yana shan breast. Sai da ya tabbatar madararsa ta gama shigewa jikinta. Kana ya kwanta gefenta. Ta da janyo ta jikinsa yana lalabarta. Bayan sun huta tare suka yi wanka suka kwanta. Saboda Sultan baya bacci da janaba a jikinsa. Bacci mai daɗi ya kwashe su gaba ɗaya. Washe gari da safe masjid ɗin hotel ɗin ya yi sallar asuba. Ya dawo suka ci gaba da bacci. Sai karfe 11 na rana suka tashi. Break ya saka aka kawo musu. Bayan sun kammala ta shirya suka fito. Ya kira wani Luci. Ya zo ya mayar da motar da Sahana ta ɗauko. Suka dawo gida. Kayan shan iska ya saka ya kwanta. Wani bacci mai nauyi ya yi gaba da shi. Sahana kuwa kaya ta sauya ta fita zuwa faɗinsu Afiya. Falo ta same su suna break. Bayan sun kammala, Lili ta ce ya kamata mu fita mun ɗan zaga gidan nan. Ko ya kika ce Afiya? Lili ta ƙarasa magana tana kallon su. Afiya ta ce gaskiya ne. Hana mu je ki raka mu. Sahana ta ce oke mu je. Haka suka fito kamar wasu 'ya'yan Turawa. Kowace sanye da mini skirt da riga iya cibiya. Sahana ce kawai da kayan arziki. Da suka rufe mata jiki. Yawo suka fara yi a gida. Wani lungu idan suka shiga da ƙyar suke iya gano hanya su fito. Sun jima suna zaga gidan. Kafin su dawo tsakiyar gidan da aka ƙawata shi da wasu kujerun hutawa. Za su zauna kenan Sahana ta hango Abba ya fito faɗinsa. Zai fita. Hajiya uwani na bayansa. Tare da masu tsaron lafiyarsa. Ta ce Afiya, ku zo mu je wurin dadi ku gaida sa. Lili ta ce, kina nufin wai da gwamna za mu gaisa? Sahana ta ce idan ba za ki taso ba kin ga tafiya ta. Afiya kuwa har da ƙara gyara rigar ta suka tafi. Sahana ta sha gaban Abba tana durƙusa ta ce dadi barka da safiya. Da fatan an tashi lafiya. Murmushi dadi ya kana ya ce alhamdulillah ina mai son. Safiya ne suka katse mai magana suna cewa barka da safiya. Kyakkyawan matashi. Wani kallo dadi ya ba su Afiya da shi kana ya kalli jikinsa. Wai shi ake kira da matashi mai kyau. Kallon ya kana ya ce kai yata. Duba dai ki gani ai na tsufa na wuce zama matashi. Afiya ta ce ni dai ban ga haka ba san talilan saurayi na gani. Ko ya kika gansa Lili? Lili ta ce 100%.
wallahi matashi mai jini a jika, har ya fi wani saurayi ɗan 18. To masu saurari za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.